Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu na yau zai nuna muku yanda za ku gyara matsalar Google Authenticator a cikin Bybit Exchange. Mutane da dama sun yi amfani da Bybit wajen yin abubuwa da dama, sannan kuma sun yi connecting da Google Authenticator kuma sun rasa wannan Google Authenticator ɗin. Wasu ba su da application ɗin, wasu kuma sun goge shi daga cikin application ɗin, wasu kuma sun rasa wannan passphrase ɗin. To wannan bidiyo zai nuna muku yadda za ku kashe Google Authenticator idan za ku yi amfani da Bybit ba tare da Google Authenticator ba, sai dai ka yi amfani da Gmail. Idan yau ne fara shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Zan ajiye muku Telegram channel nawa a description na wannan bidiyo ga mai buƙatar update akan mining da kuma crypto. Sannan kuma duk wanda ke da tambaya akan wannan bidiyo da nayi, ya yi searching ɗin sunana a cikin Facebook, ya yi searching ɗin Aminu Tech, sai ya yi min magana saboda yanayin dokoki na cikin YouTube. Yawwa, da farko suna buƙatar bayan ka sa email naka za ka yi login ɗin ita ainihin Bybit. Za su ce dole sai ka sa wannan authenticator ɗin, to kuma shi ne ka rasa. To me za ka fara yi farko? Daga ƙasa akwai inda aka ce having problem with verification, sai ka taɓa having ɗin nan. Bayan ka taɓa, suka ce select the security option not working. To nan maganar da suke yi, Gmail ne ka rasa ko ko Google Authenticator? To mu kun ga mu Gmail muka rasa, sai mu yi ma Google Authenticator tick kamar haka. Bayan mun mai tick, sai mu ce confirm. Yawwa, bayan mun ce confirm, to sun riga sun tura mana saƙo a cikin Gmail namu, sai mu je mu ɗauko saƙon da suka tura mana kamar haka. Yawwa, kun ga gaya can ma har ya je. To sai in shiga cikin Gmail ɗina. Yawwa, kun ga saƙon nan gaya nan. Yawwa, sai in shiga. Bayan na shiga sai in yi copy ɗin shi. Copy ɗin shi aka ce in yo. Bara in yi copy. Ba dole ba ne sai ka yi copy. Za ka iya ka haddace abin da suka ba ka gaba ɗaya. Sorry. Yawwa. Bai yi copy ba, amma bara in danne. Yau kun ga gaya nan an yi copy. To za mu je mu sa masu kamar haka. Yawwa, kun ga gaya nan na sa domin tabbatar da cewa ni ne kenan. Sai in ƙara komawa in sa Gmail ɗina domin in ƙara login. Bara in ƙara sa Gmail ɗin. Yawwa, kamar yadda kuke gani gaya nan na sa Gmail ɗina. Yawwa, gaya nan. To kamar yadda kuke gani gaya nan yana verification, zan jira shi. Sai in ɗauko abuna na login. Gaya nan na loga. Yawwa, sai mu jira. Gaya nan. Kun ga suka ce, kun ga na dakatar da Google Authenticator na. Yawwa, to sai in koma Gmail ɗin, za su ƙara tura min saƙo, sai in ƙara ɗaukowa. Yawwa, kamar haka kenan. Sai in yi copy kamar haka. Sai in koma, sai in yi paste. Yawwa. Yawwa, kamar yadda kuke gani kun ga gaya nan ba Google Authenticator, na loga ita Bybit ita. To sai in je in kashe wannan Google Authenticator ɗin kai tsaye, saboda shi ne ke bani damuwa ban da shi. Yawwa, sai in taɓa daga nan ɗan alamar ɗan mutumin nan, sai in shiga inda aka rubuta security. Yawwa, bayan na shiga security, kun gani already ma gaya nan sun kashe mun shi. Sai in ina son in kunna, sai in kunna kamar haka. In ina so in ƙara connecting da shi, sai in je in ɗauko saƙo a Gmail. Gaya nan, in na ɗauko, za su bani passphrase ɗin nan, sai in ƙara kunna wani Google Authenticator ɗin idan ina buƙata kenan. Kun ga yanzu ban buƙata, sai in ce ban buƙata, sai in ƙyale shi. In ina buƙata zan zo in kunna shi nan gurin, su ƙara bani Google Authenticator ɗin. Yanzu na riga na dakatar da shi. Haka za ku yi ku loga Bybit ɗinku idan ta samu ainihin matsala.
Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Mu haɗu a bidiyo na gaba.